أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له أبدا ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي amma ba'ad assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Magajiya Garba, ni ce shugaban wannan kungiya ta Initiative for Muslim Women of Nigeria, Batagara Local Government, Katsina State. Wannan kungiya ita ce kungiyar tallafawa mata musulmai da marayu ta Najeriya, deshin karamar hukumar Batagarawa a jihar Katsina. Wannan kungiya mu a Batagara Local Government mun fara ta ne a shekara 2017 zuwa yanzu shekarar mu biyar da fara wannan kungiya. Kuma makasudin wannan kungiya domin wasu daga cikin shugabannin wannan kungiya suka ga cewa ya dace su yi wani aiki na alkhairi wanda Allah subhanahu wata'ala zai yarda da su kasance sun samu sauƙin rayuwa a duniya da kuma kyakkyawan sakamako a lahira. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce in tansurullaha yansarkum wa yusabbit aqdamakum. Inda za ku taimaki addinin Allah to Allah zai taimake ku kuma ya tabbatar da dagadagan ku. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahu fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhi. Allah yana taimakon bawa matukar bawa zai taimaki dan uwan shi. Domin wannan kungiya tana ƙaba da ƙarfi sosai kan taimaka ma marayu. Saboda shi maraya manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk gidan da ke da maraya to akwai albarka a wannan gida. A wani hadisi yake cewa shi da mai taimaka wa maraya ya hada yatsun shi guda biyu ya ce hatal fil janna. Haka muke da shi a cikin gidan aljanna. To da kuma abu na uku kasancewar halin da muke ciki idan babu taimakekeniya a cikin al'umma ba za su zauna lafiya ba. Amma tausayawa da taimakawa da kuma yin abin da ya dace to shi ke sanya al'umma su zauna lafiya. Musamman halin da muke ciki a wannan lokaci a jihar Katsina da rashin zaman lafiya, yawanci in ka duba cewa wa'anda ba su da ilimi na addini da iya zamantakewar rayuwa su suka fi wannan aikin. Amma idan akwai ilimin addini shi zai sa mutum ya ji tsoron Allah, domin Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu duniya bai fankara zube ba. Ya ce wa ma kalqatul jinna wal insa illa liya'budun. Bai halatta mutum da aljanni ba sai dan bauta. To idan mutum yana da ilimi na addini shi zai sa ya ji tsoron Allah. To wanda bai da ilimi na addini yaya zai ji tsoron Allah? Saboda haka to irin wannan duk yana cikin dalilin da ya sanya maka kafa wannan kungiya domin a ƙara wayan ma mutane da kai wajen addinin Allah da taimako da tausayi da jin tsoron Allah da zaman lahiya da kyakkyawar ɗabi'a shi ne cin nasara ga musulmi da inda yake. Ta wannan ƙungiya na ayyuka daban-daban, kusan ginin masallatai. Yanzu wannan ƙungiya a ƙarƙashin ta an gina masallacin Juma'a a garin Yan Nera, an gina islamiyoyi a garin Tsuntsuwa da garin Unguwar Liman suna ta karatu. Ta buɗe islamiyoyi guda 6 a ƙauyuka inda ba su taɓa karatu ba. Kuma ita ke ɗaukar nauyin karatun duk wata. 'Yan ƙungiyar ne ke tara kuɗi da za su biya malamai karatun kyauta ne. Saboda haka wannan ƙungiya ta gina rijiyoyi kusan guda 7 ana ta ibar ruwansu a masallacin Juma'a garin Jini, a nan cikin ɗan ɗagoro ta islamiyyar matan aure, a Tsuntsuwa ta gina rijiya, a 'yar Ganji ta gina rijiya, a Doka ta gina rijiya, a Ajiwa. Sannan kuma ta gyara wasu rijiyoyi na kwakwari domin duk neman yadda Allah don ka shayar da an da ke jin kishirwa ba karamar lada bace ba. Saboda haka kuma wasu rijiyoyin ta gina amma ba a samu ruwa ba.
kuma kasantuwar kungiyar ba karfi ke gare ta ba, yawanci muka samu wannan matsalar sai a ce to me zai hana a zo a samu injina a zo abu wanda za a ce mu kusan 300 400 450 wanda kungiya a wannan lokacin ba ta iyawa. To alhamdulillah kamar da nace wannan kungiya akwai ta a mataki na ƙasa, akwai ta a mataki na jiha, akwai ta a mataki na ƙaramin hukuma. To duk wanda zai yi aikin Allah in dai dan Allah zai yi, to shi tun da mu akwai limit ɗinmu na ƙaramin hukuma ba mu cika mai da kai mu ji na wasu ba. Allah misali mu ce dole sai ni cika da wani ne, sai dai kamar yadda na sani akwai wasu wanda an ce sun ma buɗe ƙungiyar, amma ba zan iya a wasu ƙananan hukumomi ba zan iya ba da cikakken bayani akan sun ba. Sannan kuma na san akwai ta a cikin jihar Katsina, to ita ma gaskiya ba zan iya ba da cikakken bayanin ta ba akan haka ɗin, amma na san da izinin Allah na san akwai. Mun je Ajiwa su ma mun magana cewa a samu wannan kungiya a wannan watan. To kuma cikin ayyukan mu na wannan shekara dama kowace shekara muna tsara ayyukan da za mu yi, to kuma akwai ziyarar ban girma ga shugabannin ƙasa kowane wanda mu je mu tabbatar da cewa an buɗe irin wannan kungiya don alkhairin ya yawaita insha Allah. Mun yarda Allah muke yi, neman Allah ya shi wannan ayyukan muke yi. Babban al'amari shine ikhlasi. Duk wanda zai yi aikin Allah ya roki Allah ya sa maki tsarkin zuciya kamar yadda muke roƙon Allah. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala yawaita irin wa'annan kungiya kuma da ikhlasi, ba don san zuciya ba, ba don wata manufa ta daban ba. Idan aka yi don Allah to Allah zai sa duk wani kuduri da wani abin da mutum yake da shi na alkhairi sai ya kai ga inda bai tunani, domin shi ma so yake taimaki wani dan Allah, to shi ma ko Allah zai taimake shi da izinin Ubangiji. Alƙawari ne na Allah da manzon shi. Sannan kuma mu mata tsakani da Allah ya kamata a ce mun yi yunkuri sosai wajen mu taimaka, saboda mace ita ce tarbiyyarta take da yawa, kuma ita tafi jin zahin abubuwa da suke faruwa a wannan ƙasa. Idan aka duba a cikin wannan ƙasa rashin kwanciyar hankali ne shi kanshi wani abu ne da mu mata za mu iya ba da gudunmuwa mu ta irin wannan ƙungiyoyin taimako da tausayi da jawowa al'umma ka tausaya ka taimaka. Cikin yaran mu ina ba da wannan misali dan abin ya zauna mu a zuciya. A duk shekara ana yanka musu ragon layya bayan an ba su kayan azumi na gidan marayun da muke da su 40 din nan, kayan a fara azumi da kayan sallar su da kuɗin ɗinkin su, abinci kama azumin su, suna rike shi don su fara azumi da farin ciki. Da yawa masu uwa ba su da wannan gatai, amma su tun da dai Allah ya kaddare su da wannan maraicin, to lalle kan ane masu wannan gata da karfin ikon Allah. Ai masu buɗe baki ba abin da ba a basu, da nama da kaji da kwai da dankalin tura su ci su koshi kuma su zuba su ce da shi gida. Mun yi musa su cin farin ciki Allah ya samu. Saboda haka wani yaro sai yake cewa shi burin shi idan ya girma sai ya taimaki wasu. Wannan abin yi mana daɗi. Saboda haka mu mata da sauran al'umma baki daya, duk da Allah ya ce arjal qawwamuna 'ala nisa, mata ba su taɓa cin nasara, maza suna akan mu. Mata su ba mu gudunmuwa da goyon baya mu ci gaba da wannan aiki na alkhairi. Insha Allah wani zai sanya mu zauna lahiya a cikin gidan jijanmu da unguwanninmu, mu zauna lahiya a cikin ƙasarmu, mu zauna lahiya a cikin jiharmu in Allah ya yarda. Tare da kuma fata da roƙo ga bayan Allah masu hali su ma su rinka ba da gudunmuwa, saboda yawancin mata mace ita har abada dama yar gata ce. Saboda haka Allah ya yi mu, shi yasa aka ce a ci da mu a shayar da mu walau kana da ganiyatul minal mal, ko da ta zama abuciyar dukiya ce, amma sai aka ce miskiniyatan mutum da bata da aure, kuma in tana da aure mijinta zai dauki responsibility din ta, hakkin shi ne ko me ke gare shi, in za ta yi mishi akan ihsani. Saboda haka to haka din in suka tausaya mana suka taimaka mu, wata yawanci ma saboda gatan ba a aiki, amma ana son aikin Allah. To kuma Allah sai ya ce wa amwalikum wa anfusukum, in kun tashi ku sanya dukiyarku to maza su rinka ba da koda tallafi na jalli ga mata su samu abin da za su yi aikin Allah. Saboda ma mutane na cewa da awa sai da dawa, in babu dawa sai a shiga dawa. An ce za a aikin Allah, to da ni za a yi shi, dole sai an samu abin da za a yi sacrifice ana badawa. Kamar yadda Allah ya ce man zalla zai qurradallahu qardan hasana fa yad'afahu lahu ad'afan kasira. Ba zai ba Allah ranci, Allah ya linka mashi linkin balinki. Ina kira ga sauran mata yan uwana da iyayen maza mu haɗa hannu in ƙarfi da ƙarfi domin mu taimaki kanmu a nan duniya da lahira.
mu kan mu gata kamun lokacin da mala'ikan da zai zo ya ce lumfashin mu da abincin mu ya kare wanda ba mu sani ba sanda zai zo yanzu ne ko an ji mata hiya ce ga tana wanda kuma in waje cikin gabarin mu za mu samu abin da za mu samu permanent life din mu tun daga wannan rayuwa ta barzahu. To alhamdulillah yanzu kaman cikin plan ɗinmu na wannan shekara 2022 muna da gurin da izinin Allah in mun kammala ginin makarantar marayu kafin da azumi duk da dai yanzu duka muna alinta amma muna nema wurin Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi ya sanya mu da wannan ginin sanda za mu bada abincin azumi da kayan sallah muna bada haka a fara azumi ya kasance cikin wannan makaranta kamar mun za a ji ma da motoci da muke so Allah ya amince a dauko su a kawo su makarantai lokacin da aka yi hutu kamar kowane da kuma a dauke su a maida su samu quality of education in an san gama daga nan har ta university don mu samu al'umma na gari sun san an taimake su da izinin ubangiji da yarda Allah an yi da kyakkyawar zuciya za su zama mu na gari su ma su taimaki na waye gari su to wannan abin bincike da muka yi cewa to dole gwamnati sai ta shigo dole masu kuɗi sai sun shigo abu ne ba ƙarami ba wanda ba a san abincin su yanki ina roƙo ga iyayen ƙasa da shugabanni da masu kuɗi da duk wanda Allah ya sa yana son ya tsaya gaban ubangiji sanda za mu tsaya gaban Allah mai bayanin da ya kawo mu duniya mu muka mu zan mun samu mun tafi free mun samu aljanna madaukakiya gaba ɗayan mu wannan shine abin da zan iya cewa akan haka Allah kuma ka yawaita mu ire-iren masu son taimakon addini ci gaban addini ka ba su kariya da inda suka shiga Allah ka tsire mana su da tsarewarka ka yawaita mana su kuma ka ba su ikon yi Allah ka shige mana gaba